illoli guda 8 da zinar hannu ke janyowa. In ka san kana aikata istimna'i wannan bidiyon naka ne. Na farko masturbation wato zinar hannu yakan iya janyo daukewar sha'awa. Na biyu yakan janyo nokewar gaba da kankancewar gaba, sannan yakan janyo saurin kawowa da yawan mantuwa da misali a yawan faduwar gaba da kuma misali abin da yasa ake cewa ko da shi yana kawo a rikicewa kwakwalwa shine mai rikicewa kwakwalwa. Kai da kanka ka san cewa wannan abin da kake aikata ba wai da mace kake yi ba. A wasa kake da gaban ka kai kadai kake biya kanka bukata, ka san kuma cewar haramun ne ba kyau. In ma baka san cewar abin nan haramun bane, kai a karan kanka ka san abin da kake aikata, ka san wannan din ba daidai bane ba, saboda shi kai an yi ka ne, an halice ka kanka. Kawai irin mutum ne zaka je kana biya kanka da kanka bukata ba tare da iyalanka ba, ko kai aure kai wasa kai mu'amala da matarka kai wasa da ita. A kai kadai ka rinka daukan gaban ka kana wasa da shi a social media na. Akwai wanda suke koyar da ake istimna'i, to yana da kyau in za ku yi hankali ku dawo ku daina aikata istimna'i nan. Wallahi ku daina. Yanzu maganin istimna'i ne zan ba ku sadaka kyauta. Za a je a nemo a garin hulba, garin dabino, sai a je a nemo garin kusful hindu da garin habbatu saudat, sai a je a samo shi garin a hulba cokali 2, garin dabino cokali 1, garin kusful hindu cokali 1, garin habbatu saudat teaspoon. A zama a zuba guri guda, a zuba zuma, a zuba fiya wata kamar guda 1 shine kamar awon da zan gaya muku. A matsi sha ciki, a samu a zuma kwatar lita a juya a ciki a kwaba, ka rinka dauka kana sha kullun da daddare kafin ka kwanta bacci. Insha Allah duk wata illa da istimna ya zai maka, in Allah ya zaka rabu da ita zaka samu lafiya. Dan darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kar manta da shiyarin ga mai bukatar magani ga nan ba ta na ka wannan bidiyon zai yi kira na. In ka san kana da matsalar saurin kawo ko kankancewar gaba, ko kuma kai sabon ango da zaka yi sabon aure, akwai haɗin da muke bada set din ma'aurata wato sabon ango. Akwai kuma su ma na mata da muke baya bangaren mata. Kina da bangaren zubewar nono, ko baki da hips, ko kuma baki da kiba, ko kuma kina tumbi, kina so ya rage tumbin naki, to ku zo cibiyar na gwale, insha Allah za a samu magani. Har yau gobe muna nan akan titin Zoo Road daidai gidan man total jikin Woki police station, muna nan da Kazo Zoo Road. Wassalamu alaikum warahmatullahi.